mini menene? Ciwon kauna ne maganinsa sai an ban hobi. Shagwabar ta mecece, ai ka ji mu da yarinya. To kai din ne yaya, wallahi ka iya soyayya. Tafaru ta kare, tafaru ta kare, tafaru ta kare, tunda mun fara soyayya. Tafaru ta kare, tafaru ta kare, tafaru ta kare, tunda mun fara soyayya. Koda cikin mata na duniya, kin samu tarbiya, kin fi su iya soyayya. Shi yasa na ɗauniya ne da ke zana ƙulla tarayya. Wani lokacin da sanyi-sanyi, wani lokacin da zafi-zafi, so ya shigen da sauri-sauri, dukkan jiki na babu ƙarfi. So ya saka ni na bata, ta yaya zana ko fita? Don Allah tausaya wa yarinyar har da son kayan kisa. Amana aka bani amma zan rike wa mama. An bani abin da na nema, kankana da kyawu da suma. A'a ni ki dai na zuga ni, Ka bar ni kawai ni, kina ina fito ki raka ni. sai na faɗa wa mama. Tafaru ta kare, tafaru ta kare, tafaru ta kare, tunda mun fara soyayya.